da wasu daga kaɗan daga cikin nasarorin da rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta samu a ƙarƙashin jagorancin Commissioner of Police Idrisu da Bandauda PSC Daga FDC. Rundunar ta yi nasara jiya a yau kai da safe karfe misalin karfe 1 na dare ko zance na asuba na ranar 8 ga watan Afrilu na wannan shekara ta 2022 mun samu labarin cewa barayin daji waɗanda yawansu ya kai 40 ɗauke da bindigu kiran AK-47 suna akan babura sun farwa garin Gago da ke karamar hukumar Dutsen ma, inda suka je suna harbe-harbe, suka je gidan wani bawan Allah Alhaji Ibrahim mai kudi, suka kwashe mishi shanu a garken shanunsa suka kora su. Kuma lokacin da muka samu labari, area commander wanda yake kula da wannan yanki na Dutsen ma, assistant commissioner of police Aminu Umar, ya jagoranci 'yan sanda da 'yan sintiri 'yan bijilanti kenan, kuma aka bi waɗannan barayi inda aka yi daɗe ana musayar wuta da su, kuma Allah ya ba mu nasara mun kashe ɗaya daga ciki kamar yadda kuke gani ga can, kuma mun karɓi bindiga a hannun waɗannan barayi. Wannan bindiga da kuke gani irin AK-47 sabuwa ce kar a hannun wannan barawo, da kuma harsashe da kuke gani kamar yadda kuke gani guda 5. Sannan an samu wasu kaya ga sunan har da kwaya, har da kwayoyi ga su da kuke gani, tramol, wanda dama mun sha faɗa mu gaya muku cewa barayin nan ba sa iya fitowa su abin da suke yi sai sun sha mugayen kwayoyi sannan suke fitowa su ta'addanci. Sannan bacin wannan bindiga da aka samu an kwato waɗannan shanu duka, babu saniya guda ɗaya da ta ɓata guda 50, kuma an riga an danka wa shi Alhaji Ibrahim shanunsa. Kuma muna sa rai da yawa daga cikin waɗannan barayi sun gudu da harbin bindiga a cikinsu. A dalilin haka ma ya sa mai girma kwamishinan 'yan sanda ya kira gare su cewa a sa ido duk wanda aka gani da wani rauni wanda ba a yi da shi ba a gaya wa jami'an tsaro domin mu gudanar da bincike. Sannan a ila yau kwamishinan 'yan sandan ya ƙara kira ga su kansu al'umma da cewa a ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya da ba da labarin sirri akan mutane waɗanda yake ba a da su ba, waɗannan 'yan ta'adda, domin Allah ya ba mu nasara mu kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ta'addanci a wannan jiha tamu ta Katsina mai albarka. Sannan a ila yau rundunar ta yi nasara a yau ɗin da ya 8